tara al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa sai ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. To mai sauraro ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. Shekaru na 29 kuma ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Ƙalo inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An tafka wato jaruma Hadiza Gabon wata mummunar ƙarya da ta kasa fitowa ta wato musu hakan kan cewa wai ya za a yi mace kamar ta yar shekara 29 har yanzu ba a taɓa kwanciya da ita ba kai da sake. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro. Barkanmu da mu da kuma sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To da Allah mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko ka samu hannunka mai albarka ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar kararrawa don hakan shine zai baka damar samun zabafan labaran mu da kuma da zarar mun dora. Mun gode kallon wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Ga cikakken mutum mun gode. To mai sauraro, idan za ku tuna wannan jaruma ce ta masana'antar Kannywood wadda ake mata lakabi da Hadiza Gabon. Kuma wannan jaruma sananniya ce yayin da kuma tana da wato farin jini a gurin al'umma baki daya. Kuma wannan jaruma tana da haƙuri yayin da duk wani irin rigima da za ga ana yi a social media ba ta fitowa ta yi magana ko kuma kaji an ce wai gashi yau ana rigima da wato Hadiza Gabon, yayin da wasu daga cikin wato makiyanta ko kuma in ce mahasaranta sun taba fitowa sun yi maganganu iri da dama kan cewa LTL lesbian ce tana neman wato wata jaruma amal a wato masana'antar ta Kannywood. Yayin da wannan cikakken bidiyon ma wasu wato wani fake account ne aka kirkira a wancan kafar sada zumunta ta wato Twitter, yayin da wasu suka bude account din mai suna Hadiza Aliyu, lakabin suna Hadiza Gabon a nata wato ainihin page din na Twitter. Shi kuma fake din abin da aka rubuta Hadiza Gabon aka rubuta, shi kuma wancan Hadiza Aliyu Gabon. Yayin da mutanen suke wallafa abubuwa da dama don ganin cewa sun bata wannan jaruma suna, to ma Allah bai ba, yayin da ta fito ta bayani dalla ita wancan ba account ɗinta bane, kawai an bude fake account ne ana cutar mutane kuma ana bata mata suna, yayin da ita dai account ɗinta sunan account ɗin Hadiza Aliyu Gabon, shi kuma wancan Hadiza Gabon. Mun gode.